Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan sabon bidiyon. Insha Allah a wannan bidiyon kuma ya za ku mai da pejin ku experience kamar yadda kuke gani wasu suna mayarwa. Wannan experience din kasancewa yanzu duka an fi son shi, ya ma fi kyau. Za ku ga wasu suna mayarwa har da na siyarwa ma, wasu har siyarwa ma suke yi. Nace insha Allah da wanda suke so su yi business akan Facebook. Idan haka sun kana so kai business ba lalle ka mai da shi pejin naka irin wannan ba. Ana mai da peji irin wannan, sannan ana mai da account ma ya koma peji. To abin yana daukar bashin din wata wayar ne, wani kuma kawai wata wayar ma da zarar ka kirkiri pejin irin shi za a baka. Amma dai mu yanzu wannan bayan da zamu yadda ma koda ba a yi maka irin, koda ba irin wannan din bane, insha Allah zaka iya mayarwa da pejin ka kamar yadda kake ganin na kowa. Abin da ake bukata da farko dai dole ne sai ka yi wasu 'yan rubutu wanda ka san abin nan ne nan dai kamar dai kuke gani. Wannan rubutun in ma ba za ka iya rubuta ba, akwai link wanda za ka danna ya sauke, ka sauke wannan rubutun. Kawai ka zo daidai nan, kasance ba zan sama wannan link din a nan gun ba, sai ka je ka copy link na pejin. Amma ba ku sani ba, kuma na magana sai na yi bidiyo wanda za ku copy link din pejin naku kamar yadda kuke ganin wannan. Sannan sai ka je ka saka shi. Idan ka je ka saka shi, sai ka zo ka saka shi a kasan wannan rubutun kamar yadda kuke gani. Sai bayan nan sai ka je zuwa kan Facebook, ainihin Facebook ba farin Facebook ba, light ba, dark blue irin wannan. Sai ka bude shi kamar haka. Bari mu jira shi ya bude. Bayan ya bude maka sai ka taba wannan layukan guda uku, sai ka danna su. Sannan sai ka janyo can kasa, sai ka danna wannan gurin. Dole sai da irin wannan Facebook din ake. Sai ka danna health center din nan, sai ka jira shi ya bude. Bari mu jira shi. Bayan ya bude, wajen wannan sacin din kawai ya page experience zaka rubuta. Pages kana rubutawa ma haka, kana rubuta X ga nan ma ya fito farko. Okay, sai ka jira shi ya bude. Bayan ya nuno ma nan kawai sai ka danna wannan na farkon. Sannan sai ka janyo nan gurin, sai ka danna yes. Okay, bayan ka danna yes ya nuna ma nan gurin, sai ka rubuta shi wannan abin da ka zo da shi, wannan abin da nake ga muku. Sannan sai kai paste, saboda sai ka yi misali, sai ba zai yi kai paste din ba, sai ka yi dan yin rubutu. Idan ka yi dan rubutu haka sai ka danna shi, sai kai paste kamar yadda kuke gani na yi. Saboda in ba haka ba sai dai ka rubuta a nan gun din. In haka ko shi kai to sai dai ka yi masa haka. Sai ka rubuta wasu 'yan kalmomi, sai ka danne su. In kai select all din sai kai paste kamar yadda kuke gani na rubuta gashi nan komai da komai. Sannan sai ka danna submit. Yanzu wannan kuke gani, yanzu haka za su duba amma ba a yanzu ba. Komai dole zai dan dau lokaci, amma kuma komai lokacin da ya dauka to za su mayar maka da shi experience. Amma fa dole sai ka dan yi hakuri, ka jira su sosai, kwanaki sosai, amma za su mayar ma. Saboda ina da garanti, na taba mayarwa da peji ba guda ɗaya ba guda biyu ba ta haka. Mun gode kada ku manta da subscribe da share.